akwai damuwa, ido ya rufe akan soyayya ɗan garuwa. Ka ne ji abin da gaya maka. Idan baka fita don daɗi ba za ka fita don wahala. Nan da kwana 3 ina zuwa da hukuma zan zo. Tattara min kayakinka a bar min gidana. Ba na son kare ganin ka gida tunda baka da kuɗi. Cin siyan banza cin wofi. Ina so ka ga irin abin da yake faruwa. In ka duba kan kuɗin haya. Alhajin nan ya zo yana ci mana mutunci. Kai kuma ka zo yarinyar nan gaba ɗaya ta ɗauke maka hankali. Dan abin da kake samu ka zo ka taimaka mana da shi. Kwana biyun nan ka je ka biya wannan yarinya. Yanzu da wanne zan ji? Zan ji da kai ne ko kuma zan ji da wannan alhaji ira da ya zo zai watsar mana da kaya. Kwana 2 zuwa 3. Karshe ma ta kila gobe ka ganshi ma da polisawa. Ya zan yi yanzu? Ya kake so na yi da rayuwata? Ba kwa jin magana. Mutum ya haife ku bai haifi halinku ba. Nasiru, shiru kwana 2 bana ganin ka lafiya kuwa? Na tuna ma na ji wani labari. To, dama na niyyar in zo in gaishe ka. Aikin gida ne ya min yawa, shi yasa ban zo gaishe ka ba. Amma in Allah ya yarda zan zo in gaishe ka ko gobe. Gaskiya ban da lokacin ki, sannan kuma ba a yin so don dole. Na gaya miki. Ki haƙuri. Gaskiya ban da lokacin ki, Salaha. Ban da lokacin ki. Ke ma ki riga da kin sani. Ina da wacce nake so, sannan kuma ina da muradin zuciyata, wato Sadiya, sannan kuma ina da muradin, sannan ina mutuwar santa. Kin ji ko? Ban da lokacin ki, sai dai ki haƙuri. Nasiru, ka taimaka wa zuciyar take son kamar. Ina son ka cikin zuciya. Gaskiya kuma ina kamar ba kai ba zan iya rayuwa ba. Taimaka wa zuciya. Wallahi kina ban dariya, Salaha. Kin san da cewa ba a yin so don dole, sannan kuma ba a yin so don wani abu. Tsakani da Allah zan iya rubuwa da Allah ko wallahi ba na son ki har cikin zuciyata, sannan ina da wanda nake so wanda tafi wallahi ban da lokaci. Daina ma ba maka wahala saboda ba zan taɓa yin soyayya da ke ba. Kuma ma tafiya ban da lokaci. Nasiru! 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 Shekaran jiya Jabir ya zo shi da abokinsa. Yaya Sadiq ɗazu na Jafar ya kira ni a waya ya ce min abin cewa zai zo. Yawwa, to amma ni da Sadiya ya maganan ku da wannan matsiyacin dan garuwa nan. Don kin san wannan magana in dadi ya ji abun fa bai zai zo da dadi ba. Gaskiya ya kamata a ɗau mataki a kai. Wallahi yaya. Shekaran jiya ma da na je shopping ina dawowa ban hau a daidaita sau ba, na bi ta layinsu ya tare ni, amma na kira ɗan small wani ɗan daba na faɗa mishi kuma sun je sun same shi an mai duka, sai dai ban san ko yana rayu ko ya mutu ba. Gaskiya na ji daɗin wannan abu amma a ce mutum safe rana dare yamma baki da lokacin hutu kullum takura miki daga zaran kin fita daga gida shikenan ya ringa ta da ki ya ringa miki tsiya. To gaskiya ni wannan abun gaskiya daman baya min daɗi, amma a hakan dai zamu bincika mu ji in yana nan a raye za mu sake ɗaukar wani matakin na daban don abin da yake gaskiya ni kam yayi shi. Ina kula da ina shi. Aminu alaikum salam dadi, na kwana? Lafiya kalau ya gida ya London. Alhamdulillah, masha Allah. Kalau gak tenang mak ada itu. Hello Daddy, na wani? Lafiya kalau lafiya kalau lafiya. Lafiya kalau Daddy, yaushe za ka dawo? A karatu ba masu da Daddy muna ko 50.
To Allah ya kama daji sai ka ce. Eh, yana zuwa wurin aiki. ruwa yana ta fama akan wata ya yana damuwa To daji shi kenan ka kamanta. Allah ya kama lafiya. Ba matsala daji. Ba kuma daji kan matsala. Ba kuma daji. Ya yi su daji ya ce zai da wani da wata ɗaya kuma ya mu alkawarin da su ya Sadiya kenan. Ni bari in tashi shiga cikin abinci nake ci. Allah sarki soyayya mai sa damuwa kamar dai yadda akan wata shi yake damuwa ba damuwa. shi ma akwai wata wadda aranta da shi ta yi garkuwa kullum kokarinta ya zama a rai shi ta yi Da Allah malam idan ban takura ka bari Allah dan ya hakuri Allah ina so ka kira mun Sadiya ne cikin nan. What? Wato kai ne masiyacin dan garuwan nan ko? Har ka samu izin zuwa kofan gidan nan kana mun magana. Ka san waye ni? Haba malam. Abun ba faɗa bane ko dan nayi ma na kula na cika kira mun Sadiya har ma ka daga murya kana so ka yi mun magana. Ai abun ba haka bane. To bari in gaya maka. Sadiya ba saraka bace kuma ina gaya ma in muddin baka fitar kan yariyan nan ba sai mun batar da kai daga doron duniya baki daya ka jin gaya ma. Haba malam. Ba rayuwar su aka ce a zo a saba sannan kuma ba a yin so domin mulki ba a yin so. Ka dinga ɗauko mu kan girman ke kana nuna ya ka ta akan zuwa kan garuwa da nake samu sannan kuma na gode wa Allah ubangiji da ya bani haka. Kuma na gode wa Allah sannan ina ƙara gode wa Allah a kowane lokaci ne da godiyar Allah ne. Sannan in biya maka in za ka yi soyayya duk da na san dai ba lalle ba ne da zama na kai ne ka fi gun Sadiya na duka cewa sai dai wani ya turuwa kuma kai abokin wanda take so amma ni ba zan yi dan yara ka saboda ba na faɗa a rayuwa na saboda ina na saka nufi yasa Dakata malam. Masiyacin banza masiyacin mu. Bari ma in kira Sadiya ma. Alo Sadiya. Dan fito da Allah ina kokon ku. Allah ki yi sauri don wuce. Yare kanka da ɗaura wannan ka san shi ne? Ina ɗauka ma ya mutu. Duk suriya mu ina talaucin suriya mu kuna da za su yi wannan gargaza. Ai kursiya ce ba za su yi wannan. ni wallahi Sadiya ina son ki sannan kuma wallahi zan iya rasa raina in dai akan ki ni ina tunanin wallahi in dai akan son ki zan iya rasa komi inda ba na son ki ba zan dinga zuwa wurin ki ba sannan kuma ba za ki taba kallo na a dundun lokaci da ki kallo na ba wallahi ina son ki sannan ina kaunar ki Sadiya ko za ki gwada ni ne ki da cewa ina son ki da gaskiya ko ba na son ki wallahi ina son ki kuma zan iya rasa raina in dai akan ki Soko, Kabir, jira ni minti ɗaya ina so. In dai kana so ka kai san kanka, ga fetur ga ashana ka ko da kanka in tabbatar da lalle kana so. Sadiya wannan ne yau zai yi ba miki da shi ba ina son ki sannan ina kallon sannan zai iya rasa raina wallahi in dai akan ka ne zai iya jure komai a rayuwata saboda haka fetur ne ko fetur ne ko fetur ne ko Baka da hankali ne, kai mahaukaci ina ne.
Kashin kanka za ka yi. Sadiya baran turu ganin wannan bakin cikin ba na gode sanar da ke cewa birthday a yau nan gobe ne kuma zan je sanar da Jabir wannan abu da yake faruwa dole mu dauki mataki akan wannan matsiyacin dan garuwan. To shi kenan ka gaishe min da Jabir. Tausayawa rayuwata wallahi ina son shi duk da dai an ce ka so a so ka soyayya ne duk wanda yana so ba a san shi wannan ya zama shirme wallahi Rahama ina son ki da za ki san yadda soyayyar ki ta mun a zuciya wallahi da sai kin tausayawa rayuwata Rahama dan Allah na roƙe ki Rahama dan Allah ki tausayawa rayuwata Rahama ina son ki. Wa alaikum salam. Ya ana sallama da kai Kai malam da kai nake Allah ma lai ake maka ni bana son irin wannan abun ba. Oh to kai ne ka je kofar sura hama ko? Wani ma kuwa ni ne kai kofar sura hama dan saboda haka ina son ta ba wanda sai hana ni sauran hama. Soyayya soyayya ce. Ta ke soyayya. Soyayya ce. Soyayya. Lahi zan iya mutuwa a kanki. Ni yanzu ban lokacin ka. Har ka fiya na. Rahama. Jini? Subhanallahi. Wani asibiti? Kar da musare domin ta soyayya ta kansa mutum ya zare. Ni za ka yi jayi ina magana kana magana sai kai waye. Soyayya ce. Soyayya na shiga wani hatsari. Soyayya ce sila daure zo ki fidda ni ko na samu walwala. Soyayya ce, soyayya ce.